عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم، سمنا أياما. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ina tare da wani malami. Umar Faruk Suleiman. To barka ya yau kasancewa sallah ya ka gani? Gaskiya sallah mun ji daɗin sallah wannan karan. Saboda yanzu ma da ka gani nan yawan sallah na fito. Gashi kuma naman ma nake ci. Amma dai mun gode ma Allah. Allah ya ƙara kawo mana. Amin amin. To kamar wanne abubuwa ne aka ce an gai kasance ana yin gai cikin kwanakin ga na sallah? Gaskiya kwanakin sallar ne ya kamata ana yin sadaka. Na'am. Wani ma inda suka yi layya ya kamata su iya yin sadaka, irin kamar ana rarraba wa mutane inda ba su yi su kuma suka yi su yi ga haɗawa da suna yanka da suke yanka suna ba da sadaka suna ma Allah godiya. Allah ya ƙara kawo musu ma. Malam Muhammad Bashir. Barka malama. Yau kasancewa ranakun sallah wani murna kike ji? Ina jin murna game da sallar ta yi daɗi. Ya kin ci nama ya kin koshi? To masha Allah, to yanzu cikin kwanakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun ga mi Annabi sallallahu alaihi wasallam mu kasance muna yi cikin kwanakin nan. Addu'o'i, karatun Qur'ani da kuma wa'azi. To masha Allah. Namir Sadi dan Sar. To Namir Sadi dan Sidi ko? Dan Sar. Dan Saro. Kasancewa yau kwanakin sallah ya wata mura kake ji? Ina jin murna saboda za mu ci nama sosai. Za ku ci nama ko? To ya yi to. To ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayin da yi cikin kwanakin ga na sallah. Ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayin da yi cikin kwanakin ga ko kuma abin da ake so mutum ya yi cikin kwanakin ga na sallah. Ayi kyauta, zakka. Zakka? Sai zakka da sadaka ko? da sadaka na yawa ko? To ya kyau. Muna murna da wannan sallar da muka yi da fatan Allah ya rufa mu kowa asiri, an yi sallah lafiya da lafiyar mu da komai, kuma Allah ya ƙara tsare mu ya tsare dukkan kawunan ya haɗa kawunan mu daidai yadda Allah ya so mu ƙara haɗawa, Allah ya haɗa mu da na gaba. Masha Allah. Yawa yanzu ka cikin kwanakin da koyi abin da ake so mutum ya gayi. Kenan wato shine addu'o'i a koda yaushe ka dinga azkar. na Da kasance cewa cikin Allahu akbar wallahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar wallahi alhamdu. na Ka kasance cikin ta kullum kana ƙoƙo Allah akan ya rufa maka asiri har cikin kwanaki bakwai da za mu shiga. Allah kuma ya kasance domin Allah su kula da 'ya'yansu saboda wani yana samun dama ne a wannan 'yan kwanaki za a yi na sallah don ya dinga lalata musu yaran mutane. Su iyaye dole da iyayen su kula su san inda 'ya'yansu za su je, su san kuma ina za su je, su san kuma ina za su dawo, da yara da manya. Saboda yanzu rayuwar ta canza gaskiya, yadda kake tunani da rayuwar nan ta wuce nan. Mutum magidanci ya kamata ya kula ya san inda 'yan shi za ta je. Gidan 'yan uwan shi ne, gidan 'yan uwanta ne, to dole dan kula saboda wannan damar da ake samu. Gashi dai ana ibada ne, sallah ne, amma wasu gaskiya harkar su ko suke na daban. Sai dai mu fata Allah shirye mu. Kasancewa yau kwanakin sallah kowa ya murna, ana sa kayan sallah kuma sallah babba ana cin nama. Wata murna ne kake ji? Murna shine irin kowa mutane daga ko'ina suna zuwa a haɗu guri ɗaya a yi celebrating Eid Mubarak wanda ta kawo mana a wannan wata. Wannan wata ne muhimmanci a kusan kowane wata na musulunci. Shi ne mutane su zo, shi ne watan da ake layya tun daga lokacin Annabi Ibrahim wanda ya zo zai yanka ɗan shi, amma Allah ya turo mai rago. Yanzu shi ne aka taru, yanzu ana zuwa ana yankan layya. Yanzu kowa ana zuwa ana taruwa ana wannan idi Ba ake so mutane su kasance suna yi cikin kwanakin sallah. Ana da kuma abin da ake so ta su kai yawan yi cikin kwanakin sallah ga. ya kamata dai su dinga sa kaya masu kyau dai inda idi su kuma ya kamata a ce kowa yana zuwa ana bishi da mutane, ana zuwa ana ziyara, ana dan ba da tukwici irin ko za ka dan raba nama ka kai sadaka ko a ba ka kai sadaka. ya kamata ya nuna godiya ga Allah domin
ana yau za a ana kusan ana cewa saura wata kaza a yi azumi wace azumi aka kama ana saura wata biyu a yi sallah babba to kuma gashi yau Allah mu an yi sallah to wanda godiya ga Allah ba abin da ya kamata mu yi sai mu roƙi Allah kuma shi ba mu zama lafiya. Malam Suleiman barka kasancewa yau sallah wata murna kake ji? Gaskiya ina jin murna wanda ban taɓa ji ba a rayuwana, murna mai daɗi. Masha Allah. To kai bacin murna kuma me Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kwanakin ga? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bala a cikin waɗannan kwanaki na kafin sallah, waɗannan kwanaki guda 9 daga kwana na 1 na watan Zulhajji zuwa kwana na 13 a dinga yin istighfari da haulala da hauƙala kamar irin su Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamd. A dinga yawaita irin wannan abun da istighfari da haka. Allah kan shi ya rantsuwa da wannan kwana 10 sannan kuma ya faɗa falolin ta ba aikin da ya kai a yi irin wannan a wannan kwana 10 ba wani aiki da zaka yi a kwanaki ya kai wannan kwana ko me zaka yi nafiya ne sallah ne istighfar ne ziya ko me ya shafa addini ko ya shafa mu'amala da sauransu ba irin wannan rana yana da falala to sai kuma ka ce kwana na 10 ya ma kuma kowanne falala gashi akwai yanka a cikin shi akwai zikirori da ake cewa Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar lillahi alhamdu wannan ma daga cikin zikirin da ake ranar 10 ga wata ba wai shi da sha kadai bane ana so a hada da zikiri kuma amma mutane da sun fi tafiya akan ci da sha da ziyara to har kabbara har yau a jiya 10 kenan ko da ka gama 11 har zuwa 13 ga wata duka rana ne ake ga kiranta ayyamu tashrik yawa duk kwana har 10 har asabar kenan duk ranar sallah ne ko za a yanka a cikin ta ko ka babu rana babu lokacin da yafi wannan falala kuma ana so a yi ziyara a yi zumunci a sada zumunta a yi sadaka a yi kyauta a kai ziyara kowanne